Kuma mana ga mota mana. Mama, ga Abu a kwance. Abu, daga yau hannuna da yake jikin hannuna da yake jikin daga yau na sake. Faɗa mata da fulatanci. A'a, ka yi faɗa mata da fulatanci. Ta yi daidai. To bismillah, kar ki taɓa ta. To alhamdulillah. Duyo, tafi a hankali. To alhamdulillah. Dai ki sake kiran sunanta. Kin taɓa ta. Yanzu da mu sake sabo dawo da kiran. Da ki kira sunanta. Ka taɓa. Allah kar ka taɓa ta. To da ki kira tsaya to kuma baya. Wannan ba. Abinda ta faɗa da shi za ta maimaita ka ka faɗa mata da fulatanci. Alhamdulillah ta koma can ta zauna. Baba ta so. Daya. Ka ce Abu, hannuna da yake jikinki, daga yau na cire shi. Allah ya baki lafiya. Bismillah. Za ka ciyo ka sake abin nan ka kula kar ka taɓa ta. Ka taɓa ta ba. Ka taɓa ta. Abu, zo da kanan. Abu, daga yau hannuna da yake jikinki na cire shi. Allah ya baki lafiya. Bismillah, mu ba ma duka ba ma zagi. Ka yi ɗaya, sauran biyu, ka kula kar ka taɓa ta. Ka taɓa ta. Ka kula kar ka taɓa ta ba, ka ji? Yawwa. Ka sake kiran sunanta. Aha. Hannuna da yake jikinki. Daga yau na cire shi. Bismillah, Allah ya baki ta lafiya. Ka yi ɗaya. Wallaka. Ka yi biyu. To daga kira sunanta. Aha. Aha. Allah ya baki lafiya. To mu je. To alhamdulillah, koma ce ya zauna. Samu wancan ta so. Ki dinga tashi da sauri baiwar Allah, akwai masu jiran mu. To dawo da kana. Kira sunanta Abu. Buɗe baki ki magana. Abu. Daga yau na cire shi. Za ki tsallaka ta so kar ki taɓa ta, idan kika taɓa ta za mu dawo. To bismillah. Ki ja zanin ki sama. Yawwa. Je ki. To za ki kira sunanta. Ka dawo haka malami. Allah ka shi. To tashi ke. Ta zauna.
ga hannu wanke idanu wanke idanu na wuce ko ka dawo da shi abu ma ko jin ciwo har na da zuwa I hope you can. Ada ya? ai uga da kanshi taso baba dauri Kuma ta gefen can bika. A'a. Tashi da sauri baba. A'a. Ni damuwa da yana ke ne. Ku fara masa. Ai wannan ya ku fara masa min ba ne. Ana duka min ba. Kula kar ki taba shi ba. Bismillah. Daki kira sunansa. Malam Salu daga yau hannuna da yake jikinka na cire. Allah ya bashi lafiya. Amin. Kin taba shi? Kin taba shi. Dawo, da mu sake yin sabo. Malam Salu hannuna da yake jikinka daga yau na cire shi. Allah ya baka lafiya. Yojo. Kina taba shi. Ki daina taba shi. Ba ma so ki taba shi ko kaɗan. Hannuna da ke ka gani shi ko mace ya ki juyo. Ina zuwa. Zaki kira su. Hannuna da yake kuka. Kuma can ta zauna. Baba da so. Baba. Hannuna da yake jikinka. Daga yau na cire shi. Allah ya baka lafiya. Bismillah ka tsallaka ci so kar ka taba shi. Bai daya. Bai biyu da ka kira sunansa yanzu. Malam Sani. Daga yau hannuna da yake jikinka. Na cire shi. Za ka tsallaka. To, koma gefe. Zo ka karbi wayan ka kai. ya aboki Daga yau. Ka zo ka ba wa yana wahala. Daga yau na ce. sa min baba ne ma Allah ya baka lafiya. Wannan ai Za aiki ki ne. tsallaka shi. Kula kar ki taba shi idan kika taba za mu dawo. Za ki sa kiran sunansa. Malam Salu. Hannuna da yake jikinka. Daga yau na cire shi. Allah ya baka lafiya. Tsallaka. Kin taba shi. Wallahi. Kin taba shi. Aiki ya dawo ba. na gyara ba Za ki kira sunansa. Kai. Za ki kira sunansa. Daga yau.
ya baka lafiya. Bismillah. Juya. Ai sai kiran su. Na cire shi. Allah ya baka lafiya. Allah ka. Alhamdulillah. Su koma can su zauna. Malam